duk nau'in abinda mutum zai yi na ibada matukar wannan abin zai cutar da wani wallahi haramun ne ya aikata shi, haramun ne. kun ga akwai ibadodin da bai ma halasta kwata-kwata a takura mutane a hanya ba. kun ga gawa a ɗauko za a ce da ita makabarta, inda akwai inda za a kama mutane hanya su ci gaba da wucewa bai halasta a tsara hanyar ba. amma waɗanda suka ɗauko masu jagorancin abin saboda rashin fahimta na addini sai a kanka na hanya a hana mutane wucewa ba dalili. ai cutarwa ne. wani a laluransa bisa hanyar nan yana son ya kai inda zai je ya hidima ta ya biya bukatar shi, kila ma wani marar lafiya ya ɗauko. an haka ne ko ba haka ba? to inda kwai inda masu ɗaukin gawa za su saki ma mutane kar a tsare, amma sai ga wasu matasan yara sun to kane an tsaya bisa titi, ana tafiya bisa titi nan inda za a saki hanyar an isa karma mutane a koma nan ana wuce. kuma idan mutum ya zo wucewa sai a yi kamar rashin kunya ce a tasan mai ba a haka nan kamar yadda muka yi magana da daddare din nan musaffa na ƙur'ani a zo a sa sifika ana yi, wallahi cutar da al'umma ne. da hadisan da muka karanta kai karatu ko ku yi karatun ku a cikin masallacin da kuke musaffar dole sai kun sa sifika a dare. bancin Allah ya sanya dare libasan waja'alna layla libasan waja'alna nahara ma'asha. ita dare an sa shi libasan din nan fa ana nufin hutu, don mutane sun gama hituntumin su je su kwanta su huta su bacci. wani yana da sammakon da zashi ya te wasu garuruwan ka zo ka sa mai sifika ƙofa gidan shi, kuna ta karatun ƙur'ani kun hana 'yan unguwa bacci. wasu ma ba ƙur'anin ba ne, kaɗe-kaɗe ne kurin. kuma da kayi magana ba za a ce ba ka san ƙur'ani, da kayi magana an wannan waƙen 'yan mandiri ne za a ce ba ka san manzan Allah. kai kuma kai ne ba ka san manzan Allah, don ba ka yi abin da manzan Allah ya ce kai ba, ka cutar da mutane. manzan Allah ya ce karkwai kunyi daga ya fito daga gidan shi ya samu saye da na abubakar yana da ƙarfi aka waye gari ce musu ke na musu da tabbas ya ce kawai sassaftawa ko da wani yana so yi bacci ya huta. to kunga mun kawo ina jin ɗagan mun kawo wannan ko kamin ku shigo ko shi kan shi manzan Allah ya zo sallah a cikin ɗakin shi, gida ne ɗakin Aisha, sallar dare. Aisha na bacci radiyallahu anha, ya so mu daga karatu sai tuna ga Aisha na kwanci tana bacci, sai ya koma yi ƙasa-ƙasa don kan yi takurata ƙasa-ƙasa cikin wani ɗaki, ba hawaii maganar waje ba. da kuma wancan hadisi da malam ya kawo yanzu, ana nan ban mantawa a da idan aka yi kiran sallah a suman farko masallatan izala a da sai gaji ana ta sa wa'azozi, haka ne ko a ina ga an yi wannan yayin. malam abubakar gome kira gaba ɗaya lokacin akwai biyayya akwai jagoranci, ya ce an ce ana karatu kiran sallan farko ana sa kasusuwa ko ana karatu, wannan ba daidai ba ne ba. a wannan lokacin wani ke bacci ko wasu ke bacci, an takura su, haramun ne. saboda haka duk inda ake irin wannan masallatan da ake haka a daina, dan da nan kuma aka bari. ai kiran sallan farko ba shi ne kiran sallan da zaka hito masallaci ba, aiko wani ma a nan lokacin sai ya ji kiran sallah na biyu sannan zai kintsa ya fito masallaci ko. din da kiran sallan na farko ana samun sama da awa daya
ko awa ɗaya. An ƙabbanci wannan Allah ya samu dace. To amma waɗannan abubuwan na cutar da mutane banda manufar ibada, jahilci ya fi tafiyar da abu sai son zuciya. Wani profesa, na ji wani profesa limamin Central Mosque na Abuja yana ta faɗa yana cewa irin mutanen nan da suke maulidi a sa yabon manzan Allah a ɗaura sifika, a sa ƙofar gidan mutane, a hana su bacci, an cutar da su. Wannan ba daidai ba ne. Wani yana son ya kwanta yana son ya yi sammako ya tashi ya tai wani gari ko Lagos. Wannan profesa ne kuma abin da yake yi ne shi misali ɓangaren shi ne, amma nan bai yi adalci ba. Haka haɗawa yake da Allah a daina. An fahimci wannan. Allah ji kan malam liman lawai da rahama, limamin Central Mosque na masallacin Juma'a na Katsina. Wata rana ni a gabana za a yi sallar gawa. An zo an aje gawar a bakin titi. Da ya fito sai ce ina an cutar da masu wucewa, a matsa da ita can a saki titi. An gane ai. Ya ce ba daidai ba ne ba, aka matsa da gawar don akwai abin gannan yalwar wuri. Ya ce a matsa da ita can, kuma ana matsawan da ita sai aka saki titin. Mutane suka zo suke ta wucewa da mashinansu da motocinsu. Ya ce bai sai a samu zinabi ciki. Ni wannan gabana aka yi wannan. Amma yanzu in aka samu in banda shi yana babbaye magana wanda ake jin maganar sani, sai a ce kayan kuma wani abu da yi. A ce an mutu kuma a zo a ce a bar mutane na wucewa. Yanzu ka ce haram na Makka tituna ne a ƙarƙashin ƙasa, haka ne? In ana sallah za su sa abin ganin Simon, kai damu ma musamman masu wucewar sun ma sani, sai su koma bi ƙarƙashin ƙasa. Tunda daman sallah ai inda ake samun cinkoson sallar sai irin lokacin aikin haji da umarar azumin watan Ramadan. Amma in ba wannan lokacin ba, kai kanka in kana wata unguwa zuwa masallacin haram ma sai tsoro ya kama ka, saboda gadojin nan da za ka wuce ƙasa ba ka ganin haske, duhu ne. Wannan duk hasken da kake gaji kaje aikin haji, lokacin aikin haji ne ake sakin waɗannan jikin. An gane ai. So Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu gane mu rika abun ganin adalcin da za mu yi mutane ta hanyar rishin takura su a ibada. Allahumma salli ala Muhammad